Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna On Top Tech. Da Allah yanzu ne shiganka cikin wannan tasha tamu mai albarka na farko, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ne insha Allah za mu nuna muku yadda za ka iya sauke bidiyo ta cikin Facebook ɗinka ya sauka kan wayanka. Kai tsaye bari mu tafi cikin bidiyon. Sai ka shiga cikin Facebook ɗin kamar haka, a nan layin bidiyoyin na shigo ba, ga waƙan sarkin waƙan nan, a nan wani ɗiso guda uku a sama, sai ka taɓa shi kamar haka, a wajen copy link sai ka taɓa shi haka, sai ka fita firi, ka shiga cikin zandan ka wanda kake aiki da shi, ka shiga cikin zandan ka haka. Za ka man shigo cikin zanda, sai ka shiga wani waje da aka rubuta social. Akwai waɗanda zandan su gaskiya ba new model bane, in har naka old model ne ka je ka yi installing ɗin new model. A wani waje da aka rubuta social ne ka shiga haka, a wani waje da aka rubuta downloader ka taɓa shi kamar haka, sai ka yi pass ɗin wannan abin da kai link ɗin ka taɓa shi kamar haka, sai ka jira shi zai yi searching ya ɗauko ma wancan bidiyon naka. Yana searching. Mu ɗan ƙara haƙuri, network ɗin bai da kyau amma yana searching. Yawwa, saura giris. Yau gashi ne yana sauka. Yanzu haka yana searching, mu ɗan ƙara haƙuri, network ɗin namu baya da kyau. Yana searching. Yawwa gashi nan, a nan bidiyon mu nan. Bari mu ɗan muku play ɗin sa ku gan shi, ku tabbatar ya sauka ko bai sauka ba. Bari mu shiga cikin galarin mu, mu nuna muku shi ku tabbatar ya sauka, don kuma ku gwada ku yi aiki da wannan damar. A cikin galarin mu yanzu mun shigo, bari ya gama searching. Yawwa gashi nan. Kun ga wancan bidiyon? Kun kalle shi? Gashi nan za ka ina fulan shi normal zai shiga. Mun gode. Da Allah in yanzu ne farkon shigowanka cikin wannan tasha, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.